wannan gida da kyau yake, gashi an masa kwalliya da duwatsu masu ɗeba kewa. Babari, amfanin samu ka sharɓi roman arzikin da Allah ya baka, ka kera gida kuma ka kawata shi da kwalliya da duwatsu masu albarka. Gidanka ya zama dausayin nutsuwa. Waɗanne irin duwatsu ne wannan? Waɗannan su ake kira dutsen ɓawon wuta ɗan Kaduna, akwai ɗan Ibadan, sannan akwai ɗan Bauchi wanda ake sawa fulawa. Ga kuma dutse kan kura na aikin DVC ko gina gidan mai. A ina zan same su don su tsara min kwalliyar dutse a gidana? Ofishinsu na nan a jihar Kano, a lamba 48 daidai Yuton na unguwar Fandanka, karamar hukumar Kumbotso, ko ofishinsu da ke daidai bayan gidan Dambe, Abuja, ko a Kankiya Street, unguwar Sarki Kaduna. Ko a kira Ale Bashir Auta Mai Dutse a kan lambar waya 08060601414 ko 081 62 biyar 4 3 5 4 4. Saka mu da arzikin